da fadi yake, gashi kamar an iso ashe da nisa ake, sai ka zaci an rufe ashe budewa ake, mai tafiya na zuwa ashe dawowa yake, an razana hankali ina ilimi zai fake. Asiri na jambulo ya al'amarin yake, kai kowa bai sani ba dan da buya yake, kuma kowa ya sani muje gaba tafiya muke, ko ya katina a zuciyarka abin ya yake, to sabanin hakan yake juyi ake. annabi dai sake Yadda ka ji shi kansa kan canzawa yake, ya sauya salo a martaba da kama haka yake, duk sarkin zuciyarka nan rikicewa take, komai ilimin ka baka gane yaya yake, riko ɗaya a isarsa in ka samu shahara kake. Shi ba Allah ba waninsa ba ina yake, Hafiz da hankali da kai gaba mutuwa ake, neman ta nake akan ma'aiki roƙo nake. ba mu karatu a buɗe mu soyayya muke, ana ta faɗar mai gidan mu sai jin daɗi muke. Masha Allahu yan uwa wata waƙar muke, kowa ya biye ya wanke allansa da mu nake, in baka gane ba ƙara ji maimaici ake, kowa ya gamsu dai annabi da isa yake, ga ta biyan zo mu je karatun kurma muke. Annabi dai sake Makarantar if a nan bayanin dinkin yake, duk ku taho nan gurin a can ɗauke wuta ake, duk rikicin tambayar ka nan amsawa ake, da soyayya za ka zo kaɗai haka lamarin yake, sai yadda aka yi da mu muje gaba da isa yake. annabi dai sake Dan ma ya buye ne, al'amarin yake, mamakin samuwar ma'aiki da yawa take, mamakin bayyanar halittarsa kawai nake, mamakin kwarjinin buwayarsa tuni muke, mamakin tsaruwarsa duk wani mai rai yake, mamakin ma da kansa mamaki nai yake. annabi dai sake Suffa ta safal yake, a sura ta satal yake, a zatin safajal yake, a rai kwallon kwalle yake. da kuka yi tsaye an bato gaya mana yaya yake. Dangun mai tambayar da mai amsar ɗaya suke, bal mas'ulu an hakaratin daga can yake. Ana yi raina fari mu je gaba ɗauki muke, annabi ne gagarar sanin masana haka yake. Bar in bi da agaji gurin Allah so nake, yayi mun baiwar faɗin ma'aiki roƙo nake, dan sarkin zuciyarsa saumin yaya yake, dai ta faɗar martabarsa mai duka nema nake, Allah kai min abin da a gaban samu yake. In tafi wata hallarar na samo koya yake, in kawo duniyar mu komai ya ji nake, kowa sai ya sani masoyin mu daban yake, ayi amfani da ni a kawo roƙo nake, laifi na yayyawa gaban mai afuwa nake. Ba ni kwaranyan faɗin ma'aiki mai fuffuke, kai mun baiwar saninsa ko ɗan yaya take, saumin ikon faɗarsa mai duka buri nake, duk juyin zamani a himmar kudura nake, ai mana hasken da bai da kaidi tafiya yake, ƙara da ɗamar yawan salatan da yawa suke, daidai kadarinsa sau yawan kadarin nan nake, sanya sahabbai da alihi jikoki suke, su ma sanya su shehunan mu muridai muke, ni kwa ka buɗan abin da da kullewa kake. Annabi dai sake Dan ma ya boye ne, al'amarin yake, zo ka ji mai tambaya mu je sama a hawa muke, izini ya samu lamuni ya zo yi ake. auka tafi ɗan uwa ma'aiki da isa yake. Ni ne shaida ga yawa kowa da isa yake, shakur kundum kaɗai takar rabu daban yake. Kai mana bita kaɗan a can maganar kyau kake, ba a zo ƙarshe ba sai ka yanke to so muke, kan maganar kwarjinin sa ya al'amarin yake, kyan ne ko kwarjinin a nan rikicewa ake, kai ma kuma ka faɗa ka ce ruɗewa ake. Manzon Allah i'adatul intaj nan yake, duk sanda ka gan shi dan uwa canzawa yake, baya tsufa samartakar ƙara fita take, wankan Allah rinin ilahi ya shi yake, kasaitaccen mutum guda ɗaya kan kacci yake. Annabi dai sake Kowane motsi da zai yi caccanzawa yake, shi ba a tambaya da an gan shi hakan yake, duk mai kyau in ya zo ga annabi muni yake, shi gwalle talikai tabo a misali muke, dan ya fi gaban hakan muje gaba yaya yake. Duk ranar haihuwarsa annabi haske yake, shi wani ya kutu ne a
san sabatu muke sanda ta haife shi ma mutane cewa suke an haifo diamond ku zo ku ga yaya yake kyau in ya fito da kyau cikin kyakkyawa yake duba karatun da kyau muhallin shahid muke tun daga ran haihuwarsa kullum da duwa yake duk giftawar idansa kyan kara fita yake walwalwalwal cikinsa har wani sheki yake yana wani daukar ido rikitarwa yake duk wani kyau mun sani a kullum rabuwa yake ko na mutum ko gini bare mota ya suke shi kwa masoyinmu ko da yaushe da duwa yake da ya wuce lokacin wafatinsa da mu nake da kowaye ya ganshi take macewa yake dan tsabar kyau da kwarjininsa haka abin yake babu ido ko ganin da zai dauken ya yake in ya taho din a nesa zaka ga sheki yake yana ƙara zuwa yana ta ƙarin kyau ya yake in kwaye zo dab da kai anan wani shainin yake yana magana kakakensa canzawa yake in kwaye limshe idansa kyan wani rububi yake in kwaye buɗe sikensa wani sauya kala yake a sanda yake murmushi kwashen fesowa yake in yayi fara'arsa mai gani kasa gani yake in ya tsaya sai ka yarda kyansa zubowa yake yana wani ɗaukar ido abin rikitarwa yake in kwaye haukan abin hawa daɗa sheki yake in yayi magana da kai jikinka kuzari yake cikakke a gaban cika a kullum sabo yake ba wani kyau banda nasa ko da da'awa ake to wani kyau za a tinda kowa inuwa yake kowa da tabo ya faru shi daga haske yake komai daga shi ya zo shi daga Allah yake yadda ya so haka aka yi halittarsa tiri muke mai tsabar kyau idan ya zauna fes yake mai tsantsar kyau idan ya kwanta tas yake mai madarar kyau idan yana dafa kalkal yake mai feshin kyau idan ya gifta walwal yake can na wani tarsatsi a rana haka abin yake in kwadare ne ka gan shi dan nan kyan yake abin dai ba a faɗa kawai rufe baki ake ba kowa ban da shi ta haskensa kawai ake gashin kan yai daban da gemunsa ta ya suke launinsu daban-daban duka bakake suke ango haske cikin duhu ka tuno ya yake ƙara tunowa ka ayyana tosowa yake duba mana dan uwa halarto lamarin ake tsantsar madara ta kyau da suffa daga nan take ta shiga farka ka ce masoyinmu da kyau yake dan ma ya boye ne ni ma haka zuciyar kamar wani tafasa take soyayyar ce take ta fuska taji nake tamkar ga shugaban gaba na shauki nake in haka ta zamo hakan kawai kirdado ake ga dai wani dan adam saman adam ya yake ko ma mai za su ce kuce namu daban yake halitta ce mai sufar mutum kuma haske take sannan tsarin jikinsa duka sabani yake ko makirai ya ganshi tattafamar yake balle mai sansa in ya zo shi dewa yake halittarsa daban take ruhinsa guda yake zatinsa cika yake launinsa fita yake tsarinsa dare yake furcinsa ta tsaf yake kallonsa a gefe yake jinsa tamaman yake tafiyarsa cira take tsayuwarsa tidir take zamansa kamala yake tashinsa hakan yake fuskar sheki take tufafinsa kakal yake nutsuwarsa ado take rawaninsa shashar yake girmansa fahim yake darajarsa tili take aikinsa ibada yake sha'aninsa shiri yake hangensa a tabbas yake iliminsa na Allah yake hikimarsa buwaya take wahayinsa kurewa yake matsayinsa a ƙarshe yake matansa isassu suke ƴaƴansa mukamai suke na gabansa selection ake masoyan zaba ake mabiyan diba ake annabi da girma yake kafin haka yake tun ba haka yake bayan haka yake a cikin haka yake sau haka ma haka yake kullum da duwa yake kuma ƙara yawa yake kasaitaccen ciki da ruhi na daban yake dan ma ya boye ne ban kalubale ga kauni ishara nake wake raya mu banda annabu magana muke duk mai shagala da san waninsa asara yake ba sababin so ga wanda ba shi ba hakan take shi ɗaya ne take ya tara komai kankati yake hanya mai
saduwa da Allahu anan take ba wata bayan ta sayyidul kauni da su nake kowace kofa kake hari kullewa take in ka bi turbar da bai saka ka ba halaka kake kowa ka tina ka bar shi wallahi zato kake waye mai juya duniya kuma a ina yake dan wa aka kage alkiyama magana nake wake iya canza kaddara wani zancen muke wake iya sa ilahu aiki kuma yi yake wane ne takamar halitta duka ya yake mai halarorin da sarrafin kudura ɗaya yake wanda yana duniya kuma a kiyama yake mai nan na zamani buwayar Allah yake wanda yake yin abin da babu karatun muke sakamakon ayyukan halitta daga shi yake sultanul alami na ƙarshen zance yake ba wata rahama ga wanda ba shi ba tuni nake mai rarraba arzikin halitta madadi yake kuma kowa ya sani majibancin rai yake mai jiya mai yau da gobe jibin daga shi take Allah da ba mu so da ƙaunarsa da mun fake kai mana baiwa ta ambatansa cikin ya yake ban gwaggwabar rabo muhaimin roƙo nake sai bayan na faɗi su maimaita so nake in zama harshen cire hijabai nema nake Kara salati ga wanda tsira daga shi yake mai kyautar rai da rayuwa da rabo nan nake farkon mai martaba gurin ka dalili yake mai maka dukkan abin da ba mai maka shi yake ni ko kai mun guri a fadar sajida nake Allah dan yungurin burakarsa da fuffuke Allah dan lamunin da ta yi haka tashi take dan kuwar nan da har ta kai iya ɗauka take dan tasirantuwar ta nisan tafiya take ba ni kulawar gwanin ka mai duka tuba nake subhanaka ya mamallakin kudura mai nake in ban da tsarkake ka ba to wofi nake girman bawanka yau kifar da halittu yake ya rabbal alamin kai kuma yaya kake na yi shiru tambayar